Rishin bayyana sunan masu badakala wani salo ne da hukumomin Nijar suke ganin yana da amfani, sai dai rishin amfanin wannan salon ya yi amfanin shi yawa. To gaskiya wannan salon yaƙi da cin hanci akwai buƙatar gyara. Bai kamata a ce ana amso dukiya daga hannun masu laifi ba tare da al'umma ta san cewa nawa aka amso kuma daga hannun wa ba. Ko da an fito an ce daga rana kaza zuwa rana kaza ga adadin kuɗin da aka karɓo, 'yan ƙasa za su iya shiga cikin shakku, za su iya tambayar kansu anya zahirin abin da aka samu kenan. Gwalgwadon tawa fahimtar wannan yaƙi da cin hanci da kuma satar dukiyar al'umma da ake yi cikin sirri, wato ba tare da an bayyana hannun wa aka amso kuɗi ba, bai dace da yanayin da ake ciki ba. Idan har 'yan ƙasa ba su san waɗannan ɓarayi ba, wani lokaci nan gaba su ɓarayin za su iya samun wata dama ta jagorantar al'umma ko riƙe wani babban makami su kuma sake aikata irin wannan badakalar. Gyaran da ya kamata a yi a cikin wannan salon yaƙi da satar dukiyar al'umma shine ya kamata a fito da masu laifin hili su amince da zargin da ake yi musu su kuma biya kuɗin da suka sace. Wannan shine zai nuna ma 'yan ƙasa cewa da gaske ne ana ƙoƙarin kare ma ƙasa haƙƙinta da dukiyarta kuma babu wani shafaffe da mai.